Mahamudu kai ne girma mai matsayin da ba a kusanta. Ya Mahamudu kai ne girma mai matsayin da ba a kusanta. Na sa abu sarkin kyauta baiki ko ka ba ni fahimta in ya bai da hani in rabauta in ya bai da hani in rabauta in rabuka da sa kusanta. Kai zai gare shi salatin domin na sani mai tsafta. Ya Mahamudu kai ne girma mai matsayin da ba a kusanta. Ya Allah ka sa ashabun kuma zan sun yi huku. Don haka na face fa uhibu, don haka na face fa uhibu domin san kunyi na rabauta. Sashi rafa wa baiwa duk makiyin ku ya zama wawa.